Shin ko kun san abin da ake kira staking? Staking hanya ce za ka riƙa samun wani percentage ta hanyar holding na wani coins a cikin exchanger ko wani platform da zai baka damar kai irin wannan abun. A wannan bidiyon zan nuna muku website za ku iya staking da USDT kuna samun commission from 20% to 40% a kowace rana. Ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon. Ku danna link da ke description na wannan bidiyon kai zai kawo ku zuwa wannan page. Da kuka duba akwai hanyoyi biyu na register, akwai ta email akwai kuma ta phone number. So na fi son yin amfani da email address. Da haka zan danna akan email sai yanzu in saka email address. A ƙasa za ku ga akwai gurin password guda biyu. Akwai login password da kuma security password. Login password shine da za ka yi amfani da shi lokacin da kake so ka yi login a cikin website. Security password kuma shine wanda za ka yi amfani da shi yayin da kake so ka yi withdrawal na kuɗaɗe daga cikin wannan website. So za ka iya zuwa ka saka su kuma za ka yi amfani da password iri ɗaya. Daga nan sai ka je ƙasa ka danna akan wannan button na register. Bayan register ta yi successful, page zai fara kawo maka shine wannan. Idan kai scrolling a ƙasa bayanai ne kuma za ka ga tsari na plans na staking da suke da shi. Misali daga dala 10 zuwa abin da ya kai dala 100 za ka riƙa samun 20% a kowace rana. Wanda daga dala 100 zuwa dala 300 za ka riƙa samun 21% a kowace rana, wanda daga dala 300 zuwa dala 700 kuma za ka samu 22%. Idan dai kai scroll a ƙasa za ka ga up to 40% a kowace rana. Kada ka damu zan na komai step by step a cikin wannan bidiyon. So ka zo kai close na wannan page zai kawo maka zuwa dashboard ko home page na wannan website kamar haka. Idan ka duba ga wallet ɗin su nan wanda anan za ka ga abin da ka yi investing wato abin da ka yi deposit kenan. Anan kuma za ka ga abin da ka yi staking a cikin wannan website. Ƙasa kuma nan ne profit naka za ta riƙa hawa wanda za ka yi withdrawal kai tsaye kamar da zan nuna muku a cikin wannan website. So idan kai scroll a ƙasa anan za ka ga wurin daloli ne, minimum shine dala 10. Idan kai ƙasa kuma wurin kwanaki ne, shine adadin kwanakin da waɗannan kuɗaɗen naka kake so su yi suna a matsayin ajiya a ciki wato kai staking ɗinsu a cikin wannan website. So za ka iya zuwa ka saita irin adadin dalolin da kake so da kuma kwanaki gwargwadon iya adadin dalolinka da kuma kwanaki gwargwadon iya adadin abin da za ka iya samu ƙarƙashin wannan staking ɗin kamar da dai nuna muku a cikin wancan bayani na ainihin plans ɗinsu. So daga nan abin da za ka yi shine sai ka yi staking. So kamin haka za ka yi deposit idan baka da kuɗi. Don haka za ka koma a can sama sai ka danna akan recharge button. Zai kawo ka anan idan ka duba akwai TRC20 akwai BIP20 ga su nan dai daban-daban. So zan zaɓi BIP20 domin ya fi sauƙin lamari. So idan na zaɓi BIP20 zan yi copy na wallet address sai ka je ka turo USDT ɗinka za ka turo akan wannan wallet address. Kai tsaye za ta shigo a ƙasa da mintuna 3. Bayan ka kammala yin deposit abin da za ka yi shine sai ka dawo ka danna akan wannan button na recharge complete. Automatically idan ka koma akan ainihin dashboard za ka ga sun ɗora maka dalolinka. Misali anan za ka ga dala 10 sun ɗora mai akan dashboard. So abin da za ka yi shine sai ka yi scrolling a ƙasa. Idan ka duba minimum dama shine dala 10. So ga dala 10 ɗinmu nan a ƙasa kuma za ka ga kwana 30 ne wanda shine ƙasa za ka iya staking na kwanaki 30. So da a ce dalolin da kake da su suna da yawa ta nan za ka iya zuwa ka saita dalolin da ka saka. Misali ka saka dala 25 ko 30. So ta nan za ka zo ka saka dalolinka sai ka danna ka yi typing na dalolinka. Kwanaki ma haka za ka iya typing saboda idan ka ja wannan abin ja ɗin ba lalle ne ya tsaya daidai iya adadin da kake so ba. So yanda za ka yi kenan. So bayan ka kammala sai ka yi a ƙasa ka danna akan staking. Kana dannawa zai kawo maka wannan kai confirming sai kai confirming shikenan za ka ga kai tsaye kai staking wanda a kullum zai riƙa baka 20% na abin da kai staking idan na dala 10 kai zuwa dala 100. Yanda tsarin yake shine a duka bayan awa ɗaya za su riƙa ajiye maka profit naka wanda a kullum za ka riƙa making na $2 wanda kuma da zaran ka samu $2 za ka iya withdrawal domin shine minimum withdrawal kamar da zan nuna muku. So idan kuka duba a sama akan brokerage wallet ɗina za ku ga cewa already ina da $2. Don haka yanzu zan je domin yin withdraw na wannan $2 ɗin. So abin da za a yi shine kai tsaye zan danna akan withdraw. Idan kuka duba za ka iya withdrawal ne kawai ta BIP20. So don haka sai ka tabbatar ka tana da wallet address na BIP20. Za ka zo ka yi ainihin
ka je ka kwafo wallet address naka na BIP20. Misali idan na koma a cikin Bybit na yi kwafi na wannan wallet address na BIP20, zan zo na in long press sai in pasting na wannan wallet address. So daga nan zan zo wurin amount sai in saka all tun da dama $2 nake da shi. Daga nan sai security password shine wanda muka kirkira a lokacin yin register a cikin wannan website, wanda ce muku za a iya tambayar ka shi a lokacin za ka yi withdrawal. Don haka sai ka saka wannan security password din, daga nan sai ka danna akan confirm. Zai nuna maka cewa success, ma'ana withdrawal naka yayi successfully. So abin da za ka yi shine ka yi mu koma a cikin Bybit domin jiran withdrawal ɗinmu, domin shi ma instantly ne ƙasa da mintuna 3 yake shigowa. So bari mu koma a can sama akan menu mu danna, za ga inda aka rubuta referral program. So idan ka danna akan referral program za ka ga tsarin referral program nasu, wanda akwai level 1, level 2, level 3, sannan za ka ga level ɗin da kake. Misali ni ina a bronze. So idan kai ƙasa kuma za ka ga link ɗin da za ka yi copy domin inviting na mutane, wanda idan ka gayyaci mutum na farko wato level 1 wanda ya yi amfani da link naka, za su baka 10% na duk abin da ya saka, sannan a kullum za ka samu 1% na abin da yake samu a cikin wannan website. Wanda a level 2 za ka samu 3%, wanda shi kuma za ka samu 0.1% na staking ɗin shi na abin da yake samu a kullum. Level 3 kuma za ka samu 1% da kuma 0.1% na abin da ke samu a daily staking nashi. So don haka kun ga kenan akwai invitation reward a ciki, akwai kuma team reward. So yanda take aiki kenan. So bayan haka bari mu koma a cikin Bybit. Idan ku duba ga nan muna da pending deposit, wato wannan deposit ɗin da muka yi gashi yana akan pending, sai mu dan bashi lokaci kalilan. Bayan mun dawo mun danna kamar haka za ka ga cewa ya success, ga $2 nan da muka turo kai tsaye sun riga sun shigo a cikin wannan website. So yanda take yin aiki kenan. Kamar da nake faɗa a kullum, irin su ba sa ɗaukar dogon lokaci, saboda haka in za ka yi investing a lokacin da ya dace, saboda ba sa ɗaukar dogon lokaci.